Hausawa ne ga Escape Hausa TV na zo mana da sabon shirin mu da suna salon magana ga gargwari. Da mu yi tambayoyi sannan muna so a maimaita kamar guda uku. Assalamu alaikum mai gida, da Allah dan maka wani ga gargwari za ka maimaita ka shirya. Ina so ka faɗa wani sau uku ne, idan faɗa sau ɗaya sai ka maimaita sau uku. Ka gane? Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara ka maimaita mana sau uku. Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara wani karan karkara kun samu kankara ba kankara ba za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu wani karan karkara da kankare karan karkara za mu samu kankara da kai wannan tambayar ka ban sani ba. Mun gode. Ina Hausawa, ina masu jin su Hausawa ne ga Escape Hausa TV ya zo mana da sabon shiri mai suna salon magana. Assalamu alaikum malam mai jan ruwa. Wa alaikum salam. Allah dan faɗa maka wani gagara gwadi za ka maimaita. Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu kori karan karkara da kankare karan karkara da karkara. Za mu je karkara mu. Ka ji da kyau. Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu kori karan karkara da kankare karan karkara. Za mu karkara, za mu samu karan karkara, za mu kori karkara da karan karkara, za mu samu karan karkara. To mun gode mun gode. Assalamu alaikum. Abba John. Allah dan maka wani gagara gwadi za ka maimaita. Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu kori karan karkara da kankare karan karkara. Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu kori karan karkara da kankare karan karkara. Za mu kankara mu samu karan karkare. Ba kankara ba fa, karkara kauye kenan. Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu kori karan karkara da karan karkara. Za mu garin karkara mu samu kankararren kara mu karkare kankararren kara da kankararren kankara. To mun gode malam, kai kokari. Za mu je karkara mu. Assalamu alaikum, abokina ka zo shi yawa da ni? Da Allah bari mu ma wani salon magana da aka maimaita. Ka shirya? Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu kore karan karkara da kankare karan karkara da karkara. Kan Allah karan wannan tambaya naka. Ka ji dai da kyau. Za mu karkara mu samu karan karkara mu kankare karan karkara mu kore karan karkara da karan karkara. Shin ba da iya gaskiya na tambayan kan ba Allah bare. To mun gode mun gode. Kuma na subscribe a tashar Escape Hausa TV domin samun sababbin shirye-shiryen da muka ɗora a lokacin da muka shiga. Abin lura shine idan za a yi subscribe Escape EX da a rubuta ba normal S ba EX idan a samu mun gode sai mun ji daga gare ku.